yalla bai ya hakuri komai mai wuciya ne kuma insha Allah wani yaron za a samu shi Allah zai bayyana mana shi amma sai ka kwantar da hankalinka don bayan da za a yi ka samu lafiya in ka tada hankalinka. Baba, na yi maka alƙawari insha Allah gobe zan je garin su Zainab kuma za ta raka ni neman shi za mu samu Halifa insha Allah kuma zai yafe maka abin da ka yi shi. Na maka alƙawari. Allah ya sa. Na ji daɗi a raina. Na tabbatar yau sanadiyar haihuwa za ta iya yaye min baƙin cikin da ke raina. Ki daure ki je kin ji? Ka daina wannan magana. Allah ya miki albarka. Ki ɗauki ATM ina. Ki tafi da shi ko me ke bukata ki amfani da shi. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Wai me ke son ce miki? Dan Allah sai na zan biki. Idan kika bi wa zai kula mana da baba. Kin ga babu kowa a gidan ki. Kin ga kuma halin da baba yake ciki. Kina so mu tafi mu bar shi kadai ne? Ki hankuri kin ji? Ba zan dade ba zan dawo. Don Allah ina roƙonka ka yafe wa mahaifina laifin da ya maka wallahi yana cikin wani hali ya yi ladama abin da ya fara a tsakaninku ya yi ladama abin da ya maka Sakin bada ashe zan shiga aljanna kai alhamdulillah Halifa don Allah zan so a ce ka taimaka ka biya ni gida saboda mahaifina yana cikin wani hali don Allah ka taimaka ka yafe mishi a gaban shi. To, abin da zai faru ya riga ya faru. Khalifa ne maka laifi, don Allah ka dube ni da idon rahama, ka yi haƙuri, ka yafe min, sannan kuma komai ya zo ya wuce, a zo a gina sabuwar rayuwa. Ka sani, a dalilin irin abin da na yi maka da kaina na kori kaina daga aiki. Ka sani duk wanda aka zalunta a rayuwa shi ake zuwa a yi baki a ce da shi ya yi haƙuri kuma ana buƙatar ya yi haƙuri don Allah ka yafe min ka manta kuma da komai. Kaji? To Alhaji babu komai. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya fi mana gaba daya domin su kansu iyayena da suka rasu sun kashe kansu ne wanda hakan zunubi ne a musulunci. Ina fatan Allah ya sa ya fi maka da nayi ya zama rahama a gare su ma Allah ya gafarta musu. Amin. Yanzu daga nan ina za ka je? Da yake dama mahaifina bako ne a garin nan kuma tare da mahaifiyata suka zo ni ban san dangina ba. Su kaɗai ne dangin kuma a halin da ake ciki yanzu babu ko ɗaya. Gaskiya na tashi daga nan ɗan da ya shiga ne kawai dai a ci gaba da sabogiyan da ban da inda zan je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina faɗin haka. Har yanzu mun zama ɗaya da kai. Ka ɗauke ni tamkar iyayen da ka rasa. Ni zan zama maka garkuwa a rayuwarka. Khalifa, ina son ga mata nan 'yan mata har guda 3 duk 'ya'yana ne. Ga zaɓa ɗaya nan da sati 2 a ɗaura muku aure ku zauna tare. Sannan kuma ka nemi sana'ar da za ka yi zan baka jari har na miliyan 5. Ka sani cewar
yanzu kana gidan nan tamkar ɗana. Alhaji ni yanzu ai ba abin da zan ce kawai dai duk wacce Allah ya sa rabona ce. To idan ka ma ya nuna ba komai. Ba komai. Yanzu sai samu miliyan 5 in baka ka jajari. Alhamdulillah. Dama Alhaji ai ina da sana'a kuma ni marubuci ne na fim, ina rubuta script. Shikenan ai. Alhamdulillah. Ai yanzu sai ka je ka fara shirye-shiryen kuma fim na gaba. Wannan fim ɗin kam ya ƙare. Kuma na gaya maka zaɓa. Ko a cikin ku akwai wadda ta yi masa. Ke Santila yaya? Yaya?